Assalamu alaikum, ku kasance da channel ɗinmu mai suna Jaruman Kannywood. Idan kai bako ne a wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa. Idan kuma kai ba bako bane ma abocinta ne, to ka danna mana share, kana kai mana comment. Mun gode. A yau dai mun samu labari wanda muka ji shi daga bakin jama'a ko kuma a majiya mai ƙarfi, wadda wannan majiya mai ƙarfi ta tabbatar mana da cewa Hamisu Breaker ne ya taɓa yin wata rayuwa. Wannan wata rayuwar yanzu nan za mu zayyana muku ita, ku ji ta. Cincirudan 'yan jarida ne ke tsaye, kowanne ya sha kayan aiki. 'Yan jaridar sun haɗa da talabijin da rediyo. Kai ka ce sun haɗu ne domin yi wa mutane da yawa tambayoyi, musamman idan ka ga yadda kowannensu ya ƙagu ya nemo abin da yake son sani. Mintuna 15 da suka wuce, sai ga wani jirgi ya sauka a inda hakan yake nuni abin da suke bukata ne ya sauka. Ba kowa ba ne face shahararren matashin nan, mai kuɗin nan, mawakin nan, wanda zancensa ya ratsa ko'ina a faɗin Najeriya, wato Hamisu Breaker Ɗorayi. Fitowarsa ke da wuya daga cikin jirgin nan da ya sauka. Wasu motoci da ke kewaye a wurin aƙalla sun kai 7, wanda kowace ke ɗauke da lamba ta musamman kamar haka: Hamisu Breaker 1 2 3 4 5 6 da kuma 7. Kai kana ganin matashin ka san hutu ya ratsa shi, musamman duk wanda ya kalle shi zai fahimci haka. Kayan da ke jikinsa kawai jarin wani ne. Ya sha farar suit wanda ke da ratsin baki. Kayan sun shiga da kwabashu da yake kafarsa. 'Yan yatsun nan kuwa wasu azurfa ne, don haka agogon da yake hannunsa ya yi daidai da kalar kayan. Kafin ƙarasowarsa ga motocin, tuni 'yan jaridar sun yi ca a kansa. Kowannensu na son samun abin da zai kafa hujja da shi. Abin mamaki, Hamisu Breaker ko kallo ba su ishe shi ba, gaba ɗaya ba ta su yake ba. Hakan yasa suka ƙara kusantarsa tare da kara masa abin naɗar sauti, ko dai za su yi sa'a ya ce wani abu. Amma duk da haka haƙƙarsu ba ta cimma ruwa ba, saboda ya ki cewa komai. Burinsa kawai ya ƙarasa ga motocin da ke jiransa. Wata 'yar jarida ta yi sauri ta shiga gabansa tare da kara masa abin maganar a baki a lokaci ɗaya, kuma ta watso masa tambaya. Sai 'yar jaridar nan ta ce masa, yallaɓai, ana zarginka da ƙin yin aure. Sai shi kuma ya mata shiru, ko kallo ba ta ishe shi ba. Domin ƙarin jin bayani ga wannan ƙarashin labari, ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa, ku bibiye mu ta shafinmu na YouTube. Mun gode.